kai kani da Allah kaga azumin nan na yau na farko ne fa amma ina bala injin shi ai ba kai kaɗai ba to a ce dai ake azumin shi ne bikin sallah amma kai mahaukaci ne ka taɓa ganin an yi azumi ɗaya a duniya za garin ne wai ko dai azumin kake ji ne kai ma wa yau muka kai 10 kenan ko a 100 na ce 100 wanda wata irin magana daga har azumin yau shine hanyi 10 100 akai a ba jiya tara ba kenan yau 10 na ce baka yau na 100 akai inna lillahi daga magana daga amsa to ni ba kaman an sa mai daɗi ba wannan madaci ya baka baka mutane ka ba su amsa mai daɗi to wannan madaci ya baka aka bashi kan wani suka mako ruwa san wani ruwa malam inna lillahi malam inna lillahi kamar mukan shi wai ku azumi ake ya za ku ma kame ruwa haka inna lillahi wa inna ya za ku ba shi ruwa ana azumi Allah ba mushi ha inna lillahi wa inna ilaihi subhanallah kar ku same ruwa kai kar ka bashi ruwa azumi ake yi zuba mai yana mu za ku ba mutum ruwa to za ki alashe mutum ne ka zuba mai ruwa zuba mai inna lillahi mai bai farfado ba kai daya ina da sun ba Allah mun tsoyi kamo shi kun ga mai tashi kamo shi wa za ka wallahi sai na kai wallahi sai na kai wallahi sai na kai me za kai azumi wala azumi me za kai azumi da dauka yau wallahi sai na kai da dakata amma kai kare na mana hankali ka zo nan ka faɗi a ibron amma ka sha ruwan leda guda ka ce mana ka azumi ka tsirki ruwan ga yana da an bugi cikin ka ƙara yake yi Allah isa ai ku banni kawai dan huta sai in tashi amma kuma ku kada mu azumi an karya mu azumi wallahi sai wallahi ban yayi wallahi karya mu ku ta warwa ku karya mu azumi Allah isa da kai wallahi ban yayi ba